yaran sarki biya Saja Abba Piano Mix. Atina musu sun sani yes ne mai mulkin duniya. A gaya musu koren gobe da gausi zami tutiya. A saman sama kai ne, a ƙasan ƙasa kai ne. A gaya musu komai yawan su to ya zo daga kai ne. Ubangijin da ya halicci mutuwa to na yi shiri kuma ba gurin zuwa ina da laifuka amina afuwa. Yau ma a yarda in saka batutuwa. So ka boye abin da ya buye ne ka bayyana wa zai ce maka a'a ne. Ka kage Amadu me yayi saura ne to la sharika laka kai isasshe ne. Sallatukan da isar ka suka yi maka ka yi su so adadin ni'imomin ka wanda shi ya fada mana sunanka. Rahatul arwahi sarkin masoyanka da alihi da sahabu fada nake ya ahlul baiti kabar ku na rike ku tsarkake ni na tsallake jinin alihi da umma da ban kuke lama masu juya mala'ika aliyatul a'la shugabar duka Amadu Tijjani shugaban ɗarika baba karimi na barka da warhaka. Wallahi ko sama za ta haɗe ƙasa to dan ba sa da ba abin da zai rasa abba na ya tsaya wasa ya ta masa shehu a taimake mu kar mu na kasa. Salamu alaika uban masa na sani na jaddada kai kake taimaka mini bara mu a buɗe har kai buka sani san ka yana ruhiwa zai cire mini. Dakata da bayani na zo muku in ku sani ma bara na tina muku wanda ya fara batun yana kurkuku to wasu sun ci gaba kun shiga uku. Allah shi ke gani amma suna ido ruwa ku bar zaton shi ya rike bado wai me yasa wasu ba su da kankano ga gaskiya su bi sai su yi kan ido in sama ce sama to kasa ma haka kai a cikin Allah waye tsaya maka waye kai kuskure zai gyara maka baka da shi to wallahi ka halaka a ce a dawo zuma ba madi bace hallarar annabi ba ta wasa bace in banta barhama da tinika bace shi yana da ayyukan duka kummance su ba sani to me yasa suke musu koko mu bar duniya ta faɗa musu sanda tsiya da talauci ya cin musu kar mu gaza su zo mu taimaka musu wai saki kowa ku lura fa al'umma mayaudara ne sun kware a haɗama sun furta annabi ya zaka gardama amma fa in ka bi su sai jahannama bari za su siya ka da baki ne ko kuma kuɗi in kai matsiyaci ne wasu da yawa burinsu abinci ne su kuma waɗansu yan na jirgi ne ta yaya kai da ka ce a bi annabi ka zaki wanda suka nuna annabi sun raya har mutuwarsu a arabi ka da su ya zaka samu annabi masu fadin za su yi ba su kai bane sai na fada saki kowa tanke ne zaka saki fadi ma ka rike shi ne ko kuma ka zaki shehu ka tsira ne jahilci ne aka koko rashin sani kun manta kafin dare da akwai yini ka so uwa ka kidaya kake gani baka da hujja amsar ka na sani muke da Allah muke da annabi muke da Fadima adashi kazibi mun rike Amadu Tijjani kudibi barama namu ne babu rabi aikin muke da gaske ba da wai bane kai ni fa anyo ne in yabu baye ne ba ni bane jasadin ne ruhin sa ne ba dan sa ba duniyar za ta samu ne kai me yabo ka ba a yaba maka ko me ka ce wa shehu to ya bar maka abin nufin ka yabe shi ya yabe ka wannan wani irin sarki ne haka barama wallahi san ka kawai nake yaushe zan zo gurin ka ne jira nake wai in ziyarci garin da anan kake lokacin ya kusa jiran kira nake Aminu dai ya ce na zam cikin shiri ne ta yabon barama kada in bari wallahi ko mutuwa za ta cin mini za na barka ba barhama ka sani gausi ta yaya maza a biya ka ne wai me yasa muke jin ka a zuci ne me yasa duk muka bace akan kare to ai da ganin irin haka ya bune barama saboda kai sama ta tsaya albarkacin shehu ne muka san waya ka ba mu jirgi mu saka duniya wallahi ko da iya haka ka iya bailar ka ce ta sa muke da sitira da ko sarakuna dinki sai shekara manya tilawar qur'ani ta gagara amma ka zo ka nade mana kaddara mene da nisa me warware jira barama goma kake ka wuce tara abdu aba abdu dan abdu shakira ko sama ta sani da kai na dogara na yarda ni a raya ni da barama in zan mutu ma na ganni da barama kuma in tashi a makomar barama allamar umma a mana abba sama in haka ta faru ba mu a wahala tun da a cikin gausi muka shagala shi kuma gausi a annabi ya wula kaga abu dai muke da kala ga wasu na gudu sun doshi duniya su zagi barama a kai su saudiya kunu ake ba ku cikin fiya kam ciki ba wanda zai gama lafiya dan baile ko a halitta daban muke ko ba kudi su tirar mu bibes suke ga wasu sun zage sai da awa suke bar su ciki da matan hadiya suke sai yaya ni dai baila nake bana zaman banza sana'a nake wannan tarbin da na rike shi ta nake ai lalla salatin annabi nake to kaga dole mu ta atika mana tun da gausin zamani ya tsaya mana jiya ana yan wahala su cin mana domin wadan zaro ne suke mana waye ubanka ne na nuna banci ba ka ƙara jamin idan baka dauru ba ko gore da aka daure bai kwanti ba sakonka ya zo ba zan ce ma banci ba to ka sani mu ba za mu canzu ba idan kuka yi mana
ba ma ki buyi ba ku rufe baki ko rufe nawa ba dan ba dan iskan da zan ji tsoro ba shehu kudi sutura da gurin zuwa Khadija Hatika zan mata garkuwa Sharifi ya tara kun bai da afuwa ku tewa kakan ku mun gaza da yawa barama ka yarda kin mu yati mana dan umma da wayar kar da atin mana ya yayi zabuka na mun barazana albarkacin nana Karima Aimana shehu da san da kake yi wa annabi ga naka bawanka hanyar kake tabi shine ya dauno in ya ban zubi ya barama to tsare shi da zunubi wallahi Aminu ka gama sitira tun da ka so shehu wallahi ka dara aidi ma na sa mutun ya gagara ka samu nasara kafin su ankara kowa uban sa uba ne haka yake amma bani nawa uban daban yake baba Karimi abaton kadai nake Aminu ba sa da garin Kano nake a garin Kano nake